rahama mai jinkai. Allah ya ce was-saffati saffa, ina rantsuwa da masu yin sahu wanda ya amsa sunansa. Aqsama Allah ta'ala bil musallin, Allah nan yayi rantsuwa da masu sallah, yaj'aluna anfusahum fi sufufi was-saffi fi sufuf, wanda ke sanya kawunan su cikin sahu. Kaga ashe jera sahu yana da muhimmanci, Allah yana son sa, tunda ta kai jallan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da musulmi masu yin sahu domin sallah. Don haka ku rika daidaita sahu, ku hita batun 'yan korona, an gane, ku daidaita sahu. Haka na annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni aka yi iqama, yakan ce ku daidaita sahu, har yakan ce tarasu. An ce tarasu, ku game jiki, a gama kafada da kafada. Daga ka wani mai jan kunne ko wani dan baranda Yahudawa ya zo muku barazana, in kun hada sahu za ku mutu. To in ba ku hada ba ku mutuwa. Kamo Makka da Madina haka na ake sallah wawware, kuskure suka samu. Allah ya sa su gane. An gane wannan shine kawai. To yanzu da aka ba hada sahu a kasashen da aka ba hada sahu, jama'a an ban mutuwa. Sannan mu don hada sahu da muke tunda aka fara mu ba mu raba sahun ba, mun mutu. Duk wanda ya mutu kwanan shi ya kare. Mu ma Allah ya taimake mu, corona ma ba ta son mu. To Allah sa kada ta so mu. Wanda kuma suka ɓace suka rikice domin korona na Allah ya sa su gano. Sahu haɗa shi ake yi, kuma sai aka samu miyagun malamai wai suna tawilin hadisin can na annabi sallallahu alaihi wasallam game da annoba, cewa idan kuna cikin gari annoba ta sauka to kada ku gudu, kada ku hita. Daga cikin hikima haka nan saboda kada ka ce kana iya guje makaddara ta Allah. Sannan na biyu, kakka je inda babu ita ka yada. Sannan idan kuma kuna inda babu ita, inda kuka tasama kuka ji labarin akwai annoba, annabi ya ce kuma kada ku shiga, saboda ba a son mutum ya gitta kansa ga hadari. To wai kan wannan wa ake cewa to ai an yi ta annoba zamanin annaba ta hana a hada sahu. Don haka wannan daban wancan daban. Akwai wani hadisi da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ala tasufuna kama tasuful mala'ikatu inda rabbihim, ya ku sahabbaina ba za ku kama yin sahu ba yadda mala'iku ke yin sahu wajen ubangijinsu. Sai sahabbai suka ce, ya rasulullah, wa kaifa tasuful mala'ikatu inda rabbihim, yaya mala'iku suke yin sahu gaban ubangijinsu? Sai ce yutimmuna sufufal mutaqaddima, suna cika sahu na gaba, ba su cire sahu na biyu sai na ɗaya ya cika, ba su cire na uku sai na biyu ya cika, ba su cire sahu na hudu sai na uku ya cika, har dai zuwa abin ga ƙarshe masallaci, har zuwa wajen masallaci. Ta ina wasu su kuma masu kiwa sai ya yi alwala, sai a zo za a tada sallah, wai shi ka a kware shi kai ya shiga masallaci, da ko don ka a riga shi hita ne, wai sai ya tsaya waje ya yi sahu. To ka yi hasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana, law ya'lamu nasu ma fi nida'i wa saffil awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alaihi lastahamu. Da mutane sun san ladar da ake samu ga kiran sallah, ladar da ke ga ladan da kuke renawa, da kuma sun san ladar da ake samu ga zama sahu na farko wajen sallah, sun lam yajidu, ya zan ba su da dama zama ladanai, ba su samun damar shiga sahu sai in sun yi ƙuri'a, lasta hamu, wallahi da sai an yi ƙuri'a, ba mai bari a bashi baya. In ji annabi sallallahu alaihi wasallam, da mutane sun san falalar kiran sallah. Don haka malam na aiko dage ku yi ta kiran sallan nan. Allah ya zaɓe ku ba tare da ayin wata takara ba, to kar ku yi wasa. Ladadan mu ku riƙe. Annabi ya ce da mutane sun san lada da falala da matsayin da ke ga ladanai a wajen Allah, wallahi ya zan ba su samun kiran sallah sai ta ƙuri'a, wallahi da sun yi. Amma kuma kada wasu su ji wannan su kama rigangen da su malam dan ayi, a mun nada abun mu. An gane wannan? Sai ya zan rigima.
wani wajen sauri ma sai ya kira muna sallah tun lokaci bai yi ba. To wannan zaɓi ne na Allah. Don haka duk wanda Allah ya kadari ya zalla da inda ya don Allah yake, to wallahi wannan aiki na ladancin shi ya ishe shi guzurin shiga aljanna. Shi yasa aka ce kuma don kada a baku baya, annabi ya ce idza sami'tul mu'adhdhin faqulu mithla ma yaqulu al mu'adhdhin. Idan kuka ji mai kiran sallah yana kiran sallah kuma da ba ladanai ba, to ku rika faɗin abun da yake faɗi. Sai wajajen da aka ce idan ya ce kaza ku ce kaza, hayya ala sala la hawla wala quwwata illa billah, hayya ala sala la hawla wala quwwata illa, hayya ala fala la hawla wala quwwata illa billah. Idan aka gama ku yi Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu duk wanda ke yin wannan addu'a, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma har zuwa ƙarshe, to zan cece shi ran tashin alkiyama. Duk abun da muke ceton annabi muke bukata, Allah ka ba annabi sallallahu alaihi wasallam ceton mu. Amma ba kuma cewa akai idan ladan ya gama yadda ya kiran sallah rarara da muryarsa bude ba a bayyane, shi ma wannan addu'a yayi ta rarara bude a bayyane ba. Da farko malaman ahlus sunna sun ce mu rika yi bayyane, don da mutane ba su san ma me ake faɗi bayan kiran sallah ba, don ya zan karantarwa. To yanzu kowa ya iya. Jama'a ko yanzu wanda bai iya Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma har zuwa ƙarshe ba, zai yi wahala. To akwai shi ya kokari ya iya, domin iya ta da karanta ta bayan kiran sallah hanya ce ta samun ceton annabi sallallahu alaihi wasallam tashin alkiyama. Kaga tana da falala mai yawa. Don haka mu ci gaba da daidaita sahu, mu daina sauraren waɗanda ke cewa a bar daidaita sahu, a bar gama jiki, sun hana mu sunna ga duk alkhairi sun hana mu. Ku duba ku gani, an hana wai musafaha. Amma ni har yanzu ban taba ji ba, ko don ina da karancin sauraren kawayen watsa labaru ne, ban ji an ce magidanta su ba kwana da iyalinsu ba, ko babu korona ne tsakanin mata da maza. To da mu'amalan miji da matarsa, jama'a, da musafaha wane ya zama an mace juna. Ku dubi renin wayo da renin hankali. Sannan ku duba yanzu yadda aka yi aikin hajji bana wara-wara. Najeriya alhazan da ke zuwa kowace shekara sama ga 100,000 ne, amma bana gaba ɗaya aka ce wai duniya mutum 60,000, duniya gaba ɗaya mutum 60,000 ne za su yi aikin hajji, kuma su ne suka yi aikin hajji. Amma abin da zai baka mamaki, masu kahoyan nan dokoki suna nan ana ta taron siyasa, dubban mutane, ana nan ana wasanni, stadium sai ya cika makil, ba masoka tsiya, wai nan ba a tunani akwai corona. Sai wajen bauta ma Allah, wajen sallah da wajen aikin hajji. Ya kamata in su masu haɗi ba su da hankali, to bai kamata mai saurari ya zan kamar su bai da hankali ba. Kullum malamanmu suna yi mana bayanin cewa su wa'annan makiyan namu Yahudawa, jajjayen masu janko ne da babban kuna cikin mu din, kullum suna yi mana wasa ne ta 'yan kama, irin wasa da ake tsakanin mai mata da gwabro. Shikenan sai gwabro ya ce to mu yi wasa ta saki, dama bai da mata, tun an ce gwamnati ne ai bai da mata. Sai ya maza ya ce to shi ya saki tashi, to yana da abun saki ne? Kai kuma don kana wawa sai ka biye mishi ka ce kai ka saki taka. In aka yi wannan wasa ya haɗi ka haɗi wa aka kwara wai hasara. To wallahi duk mai biye ma Yahudu da turawan nan da kuke gani da ba su yadda da Allah ba, to wallahi matsayin shi kamar mai mata ne da ya yadda gwabro ya mai ingiza mai kan turuwa. Don haka mun biye musu ayoyi da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kwaɓe mu cewa idan muka biye musu za su raba mu da addini.